basira da hikima. Idan kun shirya sai kun taba musu sannan za su fito. Ku taba musu da Allah, ku taba musu ko banza mu rage hawan jini. Ɗauta ka sa nan ya abu kuma na tafi ina ta iya bakin kokari na kai na neme ka na rasa. Muna can ana taro. Ba kai za ka je ka gaya matasa ba ka ƙare musu kira da su kirawo mana mai girma ya haya Bello Adoza ya ansa mana kiran al'umma. Ai an ansa. Mun ansa mu matasa baka san ma me ya faru ba baba. Sai ka gaya. Kuma garin nan namu na yau ba mai albarka. Allah sarki. Kawai muna cikin zaman mu kawai yana Abdulhamid da yi da mutanensa gabaki ɗaya mawaƙa da ɗan fim. Ɗan talabijin. Ka ce gaba ɗaya aka haihuwa da hanji. Suka zo aka yi taro dami lafiya haka gaya mutane wane ne ya haya Bello Adoza. Aka gaya mana manufofi na alkhairi da abubuwa na alkhairi da. To ai auta Canji nake yi, ya haya Adoza baya ci ne haka ce wai na wasa ba ake yi. ya ansa ba. To a matsayin ka na ɗan siyasa. Ya kamata ka je Abuja idan ka je Abuja ka je na kwada in ka je na kwada ka je babban hawa in ka je babban hawa ka samu ya haya Bello Adoza ka ce dan babban Allah ya fito. Insha Allah. Wata dan auta na ji daɗi. Kana ji na ba inda na san na shigo gari mai albarka. Jihar Yobe. Tun daga damagun na fara jin ƙanshin alwala na ce to na tun karo da maturu. Kana ji na bayan Allah nan su ma suna goyon bayan cewa matashi ya zo ya tsaya takarar nan kuma suna goyon bayan ya haya Bello. Domin na tabbatar maka Abdul Aban mai kwashewa wanda yake kwashe sharri ya rami ya binne shi ya ɗebo alheri ya zuba. Shi Abdul Ahmad kenan. Kuma na gaya maka shi kadai ne a matasanmu a Kannywood. Idan yana bacci za ka ji bashin Abdul Ahmad yana ta a basu saboda alheri. Kana ji na shi ma yana ɗaya daga cikin manya-manyan jigajigai masu ƙoƙarin kiran ya haya Bello ya ansa kiran talakawa. Akwai wata zaraba ta musamman da shi Abdul Ahmad mai kwashewa ya tsara. Waka ce basiran mawaƙan masu kai. An zo da su to nemi faifan ka saka mana saboda bayan ɗaya Garin je ya samu jujar ya sako mana. Kai mutu. Yanzu za ka ga sun fito kamar tattaba. To ka san da na yi alƙawari ni da rawa sai rawar ɗari. Amma tun da na zo Yobe ya zama farin latusa da mai bacci ne rawa. Ko ba haka ba? Yawa ɗan auta.